ina ji na yi mantuwa bari in je in dawo. To, in jira ka nan kenan? Ku jira ni. To shi kenan kar ka daɗe fa. Ajiya, wallahi kuna na zo ta na ga alamun cewar zaki kin gane? A hoto haka ta a dogon ta take cewa chess sabuwan na ga ana posting a Instagram haka da sauransu. Allah zaka tanka mun Allah za mu dan yi bidiyo da Allah a dan mun dauka ni ma samu ne posting a Instagram kin gane? Wannan waka ce? Yawwa abokin Allah samu ki wannan Allah. To oga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Rukayya Abdullahi Jaruma a masana'antar Kannywood. Ina mai tallata muku YouTube channel ɗinmu mai suna Saddam Mai Zamani. A nan za ku